To fa wata sabuwa yanzu wata tsohuwar bazawara ta fashe da kuka bayan Jifren ya saki matarsa. Ita dai wannan bazawara ta ce lallai ba ta ji daɗin wannan saki da Jifren ya yi ma matarsa ba. Duk da dai ta ce gaskiya zawarci ba abu ne mai daɗi ba, domin ita kanta ta san zafin zawarci. To amma ta ce Jifren shi duk irin wannan wulaƙancin da yake yi ma mata, yau ya kama waccan ya aura ya saki, gobe ya kama waccan ya aura ya saki. To ganin cewar lallai shi bai da ɗiya mace sai dai ɗan ɗa namiji, inda ta ce to lallai kamar yadda yake ma mata haka nan, to shi ma yanzu wacce ya aura za ta iya zuwa ta haifa mishi ɗan ɗa ɗiya mace, inda ya ce kuma ƙarshe abin da yake yi ma mata shi ma za a yi ma nashi. Ita dai kamar yadda wannan bazawara take faɗa kenan. To amma shi wannan maganar cewar wai duk abin da za ka yi ma wani, wani zai ma naka, wannan maganar banza ce. Domin yanzu ga misali guda ɗaya, wannan 'yan bindiga da suke kama mutane suke kashewa, su ma wanda aka kama aka kashe su ma 'yan bindigan ne kenan, ko ko a'a mai matan nan take nufi da irin wa'innan kalamai. Ai da dama akwai abubuwan da kai har abada ba za ka taɓa iya aikata su ba, kuma wani naka ma ba zai iya aikata wannan ba, amma kuma kai sai a zo a aikata ma, alhalin kuma kai baka taɓa aikatawa ba. Inda za ka samu ma wani bawan Allah ne, daidai da zagin ka ba zai iya fitowa ya yi ba, amma kuma za a iya zuwa a kama shi a kashe shi, ko kuma a kashe mai 'ya'yansa a halin da muke cikin ƙasar nan tamu yanzu. Shi dai irin wannan saki na aure, kowa ya san ba yadda za a yi mutum ya auri mata ba don yana son ta ba. Duk wanda kaga ya aure ta lalle dan yana son ta ne ya aure ta. To amma kuma daga baya za ta iya zuwa gidansa ta dinga yi wani mummunan hali wanda zai ga bai san wannan hali, sannan kuma ya umarce ta akan ta bar wannan hali, ta nuna cewar kwata-kwata kuma ba za ta bar wannan hali ba. To dalilin haka sai ya maka mata saki, in kuma daga baya ya sake ta sai ta zo ta fara da na sani. Domin ita kanta wannan matan Jifren ba shi ne ya ce bai son ta ba, ba kuma shi ne ƙuru-ƙuru ya fito ya sake ta ba. Duniya ta shaida, ita ne ta kanta ta fito a kafafen sada zumunta, inda take mai baƙaƙen addu'a, inda kuma take cewa lallai sai ta ja mai bala'i, sai ta ja mishi masifa. To ganin irin wa'innan kalamai da take lallai shi kuma da bala'i da masifa ba abin da ba zai iya biyo baya ba, tunda an san yanzu abubuwan da suke faruwa da dama, inda za ka ga mata sun ɗauki wuƙa sun buga mijinsu sun halaka shi, ko kuma sun ba shi guba ya ci abinci ya mutu. To ganin Jifren ya ga ta faɗi irin wannan kalamai, to ya tunanin ƙarkenta za ta iya buga mishi wuƙa ko kuma ta zuba mishi guba ya ce mutu a banza. To dalilin haka ya ce ai kwanda ya sake ta ya fi da ce ita ta yi kisan kai, a ƙarshe shi ya tafi ya yi shahada ya tafi aljanna, ita kuma a kama a kai ta gidan yari a tsare ta. To inda ya ga lallai kwanda ya sake ta hakan shine ya fi, inda ya ga a hau lafiya a sauko lafiya shine ya fi, ba wai a hau lafiya ba amma kuma wajen saukowa a duro a kare kafa. To an san kaga ba karamin matsala aka samu ba kenan. To amma kaga wannan hikima da Jifren yayi lalle shine babban hikima, kuma ita ce ta kamata yayi. Yanda gobe idan halinta ne lalle idan miji ya aure ta dinga mai mugun fata, to kaga gobe sai ta kiyaye. Duk da dai wasu kuma suna ganin ba su ga laifin ita wannan amaryar Jifren ba wanda ya saki, tunda ana ganin cewa lalle Jifren babban laifinsa ne, tunda shi a gan shi ya je gidan Sadiya Haruna sa ta rungume inda ake ta ɗaukan fayafayen bidiyo har kuma yana shawa a safin shi, inda kuma ita kuma wannan mata nashi saboda tana tsananin son shi, saboda kishin haka ne dalilin da yasa kenan ta fito ta wannan magana. To amma kuma sai gashi cibi ya zama mata ƙari, inda wannan magana yanzu ya sa sanadiyar sakinta. Duk da dai wasu kuma suna ganin ita kanta Sadiya Haruna munafuka ce, domin dama ita ta fara auren Jifren tun a shekarun baya, ta fito ta tona mashi asiri a kafafen sada zumunta, inda ta ce da malulunsa baya tashi, domin tana ganin cewar yanzu ta riga ta rabu da shi, kuma tana kushe shi kar wata mace ta ƙara aurensa. To amma kuma ita wannan sai ta zo ta ƙara aurensa, inda ta ce duk waccan magana da Sadiya Haruna take faɗa ƙarya ce ba gaskiya ne ba, lallai zalmalulunsa tana tashi lafiya kalau. To kuma kaga ashe duk wancan abin da Sadiya Haruna ta faɗa shi ma da faɗa ne domin ta hana shi aure. Amma idan ba ku manta ba, ita kanta Sadiya Haruna kowa ya riga ya san halinta lalle, in dai mutum zai aure ne dan ya aure mace ya rike, to lalle bai taɓa auren Sadiya Haruna ba. In ko zai yi dama dan gwaninta ne, dan a ce a ya auri shahararren jaruma a kafafen sada zumunta ko kuma shahararren jaruma a duniya, to sai ya auri Sadiya Haruna. Ita da kowa san dai aurenta yanzu ya fi akalla aure 10, ita ma in ta auren kwata-kwata ba ta zama. To shi yasa take gani
duk inda aka ce lalle tana da alaka da kai to idan baka yi hattara ba ka zama shashasha irin ta to lalle za ta raba ka da matarka tunda wannan aure kowa ya san a zahiri Sadiya Haruna ita ta kashe wannan aure ita ta ki ta zauna gidan mijinta sannan kuma na jifar ta hana shi aure kuma yanzu bari ku gani tunda dai ya riga yi wannan sabon aure kowa ya zira ido ya ga da za a karike ni na tabbatar wata rana sai an ga Sadiya Haruna ta bayyana a gidan G-Fresh a ƙarshe kuma shi ma wannan aure idan ba a yi hattara ba lalle sai G-Fresh sai ta kashe mai G-Fresh wannan aure sai dai muna kira ga su Aminu J Town tunda shine a matsayin baban G-Fresh shi yake karɓo mishi aure to lalle Sadiya Haruna da yadda zai iya raba ta da G-Fresh to da ya raba su amma idan ba haka nan ba in G-Fresh zai auri mace goma to lalle fa ita Sadiya Haruna sai ta shiga ta kashe wannan aure duk da dai shi kanshi baban G-Fresh din Aminu J Town ya fito kurukuru ya ce lalle yana son ya zamanto G-Fresh duk wata jiha a Najeriya ya shiga ya aure kamar yadda baban shi Aminu J Town ya faɗa to kaga kenan ita ma wannan kaga nan gaba kaɗan zai sake ta zai zamanto gantalalle kamar yadda Sadiya Haruna ta zama gantalalle ko da wani lokaci ta dinga canza maza yau idan ta auri wannan ta sake shi gobe ta auri wancan ta sake shi ba tare da shi mijin ya sake ta ba dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan ka wannan tasha tamu danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai share din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Assalamu alaikum jama'a, ina jin labarin nan da zafin shi wai G-Fresh ya sake aure. Jiya ina kan live stream din shi ina gaya mishi akan cewa ya dawo da matan shi guda biyu ashe G-Fresh ya riga da ya je ya yi aure irin gani nan munafuka ko G-Fresh ba za ka kira ni a private ka gaya ma akan cewa za ka sake aure ba. Anyways ni ba akan G-Fresh ma nake son yin bidiyon nan ba. Bidiyon nan abin da yasa nake idan kun ji murya na wallahi ina kuka ne amma filter maybe zai sa ba za ku gani ba. Kun ga rayuwar ya mace ba, rayuwar ya mace abin tausayi ne. Yanzu G-Fresh ya saki matan shi bai kai sati 2 ne ko sati 3 ba. Next thing G-Fresh ya sake aure. Yanzu yarinyar nan dole ko tana so ko ba ta so sai ta yi wata 3 tana idda ko da ce tana da dimbin masoya waɗanda suke so su aure ta. Dole sai ta jira ta yi wata 3 nan thereby ta yi wasting na rayuwanta ta dawo ta zo ta shiga zawarci a wannan zamanin da muke ciki. Zawarci ba abu bane wanda wani zai zuga ku ya ce muku akan cewa wani abun kirki ne. No, they should take the responsibility yadda Allah ya daura musu su yi. They should take care of us. Shine kawai in my own one sense of words. Yes, when they can't, it's okay. Ki tafi din idan ya zama dole ki tafi din. But no matter how you look at this thing, ita ne aka cuta kuma a matsayina na ya mace komiya nake son G-Fresh dole yi Allah wadai da wannan situation nashi din da abin da yake. G-Fresh kabar gani wai kai danka namiji ne sai Allah ya dauki dan brother ɗinka ko kuma yanzu matan da ka aura sai Allah ya aje ta zauna cikin gidanka ku haifi yara ka zo ka samu ya mace ai ta mata aure sake a ta mata aure sake ba ka ji daɗi ba. That is karma G-Fresh. There is karma. Duk abin da kai ma dan wani ko yar wani za a yi manaka. No matter what Maryam did to you, ba wai ina cewa akan cewa abubuwan da ta yi she's right ba or she's wrong, but put yourself in her shoes. Ba wai ta dade bane da zama a cikin gidanka nan ko ta ji dadin aure ba, kuma ta zo zama ne forever. There was movement tsakanin Kano ne, Abuja ne, an yi jigila da ita nan, an yi jigila da ita can, an yi wannan, an yi wannan, an yi wancan, an yi wancan da ita. There was really no peace a cikin auren din, because peace is not about ka ba mutum muhalli ko ka ba mutum kudin cefane kaza kaza ko ka ba mutum. No, it's about emotional connection which you failed. We all know that, but because we love you, so we stood by you and we watch you do this. And me kwanka koma ka bi kafa kana ga you're famous, forgetting that akwai mutanen da aka yi su kafin ka kuma ya zo ya wuce. Duk abin da kake gani a rayuwar duniyar nan ko mutane biliyan nawa ne suka san ka, at the end of the day your reputation matters. It may be easy for you kai ka samu mata nan, sannan kuma it might be difficult for your son ya samu mata zuwa gaba. Whatever you do, kar kai hotin na yar wani. I would have preferred da a ce kun sasanta kanku kai da matanka. Magana ta Allah da Annabi har cikin zuciya na kenan.
I would have preferred da ka bi matanka na da ku koma ku je ku yi zaman auren ku. It would have been much better instead of you ka je ka ɗauki wata yarinya kuma who doesn't really understand the celebrity life, maybe ta zo ta gani ya fi karfinta ko ta bokare a sa fara samun matsala. You see all these things abubuwan da yake faruwa ne when you're in the media eye. And as much as ina son ɗauki duka laifin ɗin ba G-Fresh, I will also have to give it up to the fans. A mutanen da kuma muke zama tare da su, especially idan mutum ya yi suna wanda za su nuna maka je kai kaza, ai an maka kaza, je kai kaza. Surround yourself with good people wanda za su baka shawarwari na gari. It is very important. I think G-Fresh in these circumstances, he's being misled. Not only that, yana auren rebound ne. Rebound yana nufi an yi breaking heart ɗinka, maimakon ka zauna kai mourning na heartbreak ɗin da aka maka, you will decided to use wani mutum as substitute na abun da aka maka da bai maka daɗi ba ɗin. Ke wanda zaki shigo sabuwa, ina miki fatan alheri. Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya na gari. But responsibility naki number 1 bayan su des shine ki tabbata G-Fresh ya shirya da kowa, so da idan kin haifi yara there will be no karma on them. Shine kawai gaskiyar maganan da zan faɗa. And then Maryam, ke kuma ina miki fata idan kin gama idda Allah ya baki miji na gari. Still ba zan cire zato ba akan cewa ke da G-Fresh kuna iya dawa tare, because G-Fresh ya ga mu yace mu ni nace na yace kin ga auren nan da nayi da Maryam din nan to har abada ne, kuma nace insha Allah. So insha Allah idan da rabo duka wannan abubuwan ba zai hana komai ya settling ba. Haka ma da shi da Sadiya sun yi su rabu da juna, but they are still very much together. Su kaddaran junansu ne. Allah iya mana. Assalamu alaikum.